binne ta. Sai na ce to a kai ta makabarta mana a binne ta. Sai ya ce mun a'a wai ba sai an kai ta makabarta ba. Na ce to ya za a bari a ce ba za a binne yarinya a makabarta ba. Sai ce ai bari ne. To a takaice dai kai wani gudunmawa ka bayar? Ni kawai iya abin da ya ce mun in zo in binne su wannan barin da aka yi. Ka birne? Sai ya kira ni ya kira ni ya ce da daddare zan zo. Sai ya ce mutum nawa za a bani in binne. Na ce a ka je ku yi magana da shi, tunda ni ba zan ce ga, tunda larura ce ta samu mutum ba zan yanke hukunci ce ga abin da za. To me kuka yi dai a takaice a ƙarshe? Daga ƙarshe sai ya ɗauko abu a buhu ya zo da daddare ya ajiye a makaranta. Ni ne na yi tono. Waye binne? Ni ne na binne. To maganar dai akan cewa a baya ya nemi da kai da wata mata ma ku yi garkuwa da yarinyar, haka ne ko ba haka bane? Ya nemi na gaya masa gaskiya ni ba zan shiga ba na yi ba. To alhamdulillah yanzu dai gashi zamu je, zai kai mu wurin, za su kai mu wurin da aka binne wannan yarinya. Ubangiji Allah ya jikanta, Allah kuma ya gafarta mata. Za mu je mu gani domin ya nuna mana. Mu je zuwa. Mu je ina medical team. Bismillah. Mu je. Medical team. Ina masu bin salaye. To mazo kusa kai. Mazo kusa kai nuna mana daidai inda ka binne. Daidai ina ne aka ramu? A ina ne? A nan wurin? To shi ke da abu da wurin mu gani. Ina masu hebron din abu dai. Jama'a da Allah a ja baya. Da dai ina ka sa kan matsa kai kai nuna mana da kai matsa. Mu je da dai nuna mana da dai wurin. A nan ne, yana a cikin buhu ne. A cikin buhu ne? Da dai ina ne? Daidai nan ne. To ya kai ramin karami ne ko babba? Ai shi ramin ba ni ne ba. To matso kai. Nuna mana ina ne ramin yake? Daidai wancan wurin? Daidai nan ne? To dawo baya. To alhamdulillah nan wurin da kuke gani shine wannan buhun, gashi nan buhun ne. ka zo ka duba ta gatan taro rufe. Take the picture inside. Wata nawa ciki? Yakubu. Wanda ta riga ta lalace ma gaba daya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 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 To Allah dai ya jikanta, Allah ya gafarta mata. Just leave that six. Come on, open it. Gashi dai ta ma gama lalacewa gaba ɗaya a cikin wannan. Open it clearly. Kanka ji komai da gloves naka, kanka ji komai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya jikanta, Allah ya gafarta mata. To ga su nan dai wanda suka yi wannan garkuwan kuma suka yi wannan kisan kai din, wanda ko shakka babu wannan marasa imani, wannan marasa tunani, wannan tsinannin mutane za a gurfanar da su a gaban kotu domin a musu hukunci. Allah ubangiji ya kare mu daga sharrinsu.